Sunana 'yar kishin ƙasa, ina muku sallama. Da Allah in tambaye ku, akwai wasu mutane wanda suke yin accident. Za ka ga suna samun losing memory. In sun kalli iyayensu ma ko matansu ko 'ya'yansu za su ce ba su gane su ba. Akwai wani lissafin kuɗi da suke yi. Baya kama da lissafin kuɗin Pine Network. Akwai wani maƙocinmu da ya yi accident a cikin gawawwaki aka cire shi a mutuware. Watan shida bai yi magana ba, bacci yake, da ya tashi farfadowa bai gane kowa ba a duniya. Hatta ma'aifinsa bai gane shi ba, ce masa yayi waye kai. To amma da memorin shi ya fara farfadowa, lissafin Pine Network ba yake yi. Ashe Bature zai iya ƙirƙiran irin wannan lissafin kuma ya sa kowa a kai? Wannan mutumin da ya accident maƙocinmu fa, wallahi ya ce maka tirela 100 ko tirela 3,000 ya tura ta Ingila. In ka ce to kuɗin nawa ne, idan ya malmalo maka wani lissafi yana kama da lissafin Pine Network. Kuma bai siya ba, bai sara ba, bai aika ba. Iya gadon asibiti yake wannan lissafin. Ko ya ce maka shi da sarauniyar Ingila sun yi cinikayya na jirgin sama, har da tayar jirgin sama miliyan 3. Tayar ma kanta ta jirgin sama miliyan 3, shi jirgin saman guda 300,000 a minti 3. In ka lura lissafin yana kama da lissafin Pine Network, amma babu wanda zai kare ni sai likitoci wanda suke ɗakin accident. Su suka san irin wannan lissafin. Lissafin Pine Network yana kama da lissafin wanda ya losing memory. Ba kowa bane a duniya ya taɓa ganin irin wa'annan mutanen ba, sai dai ka gani a drama. Za ka ga su sun yi accident amma kansu ne ya bugu, ba wai bodin jikinsu ba. To za ka ga lissafin Pine Network suke yi. Ashe za a iya ƙirƙirar hauka a ɗaura ɗan adam a kai? Ku dubi misali, kwanaki fa an kama Chinese a dajin Zamfara suna satan gwal da bindigu da makamai. Wallahi 'yan ƙauyen ma ba su samu kwanciyar hankali na security ba, sannan kuma hanyar da ake fita ma da gwal ɗin ba su yi titi ba. A ce wai wa'annan ne za su ba ku millions of naira, su da suke morar ku? Yau morar da Chinese suke yi a ƙasar Najeriya, wallahi tallahi da mutanen Holland ne ko mutanen England ko America, yanzu da sun fara yi mana tallafi na wani wahalhalun da muke ciki, suna taimaka mana. Amma Chinese fa sun zama ƙashin gwiwa, ba su da amfani a cikin ƙasar nan.